a garin yin irin wannan binciken ne da ake yi bila adadin kafin a samu scholarship. Lokacin da nake neman nawa scholarship din, na yi bincike akan makarantar da zan je, wato University of Edinburgh, na yi bincike akan Mastercard Foundation Scholars Program, na yi bincike akan garin Edinburgh inda zan je ne karatu, na yi bincike akan malaman da za su koyar da ni, na yi bincike kai har akan mutane waɗanda suke tafiyar da scholarship din a jami'an da na je ne karatu. Don haka ina da kusan kyakkyawan sani mai ɗan ƙarfi akan yadda scholarship ɗina yake. To Allah cikin ikonsa da na zo interview na ban samu matsala ba, kuma zan yi maganar interview na a nan gaba. Amma bayan nan akwai wani abin da kuma ya zo ya faru a cikin binciken nawa. An samu lecturer wanda na ɗan yi bayani mai yawa akan cewa tana daga cikin wanda suka ji hankali na nake so na zo ne karatu a wajen, saboda irin yanayin tarihi rayuwanta da yanayin kwarewanta da abubuwan da ta sani da kuma matakan da ta taka wanda ni ma nake so in taka. Ina so ta koyar da ni saboda ina ga za ta zama min jagora mai kyau kuma kaman mashawarciya wanda za ta taimake ni wajen cimma nima abin da na sa a gaba. To sai Allah cikin ikonsa a lokacin da zan zo ne karatu sai ya zama ta tafi hutu ba ta nan. To amma sai da na gama semester guda biyu, na kusa na fara project ne ma zan tafi IT, kawai lokaci ana corona an daura fiska, sai na gamu da mutum haka sai muka yi magana haka, sai na gana shi fa wannan malamin da ne bayani akan ta internet kawai nake ganin ta. To in Allah yadda a tsaye muke a lokacin, amma ina ga sai da muka yi ran kusan minti 30 saboda na riga da na karanta abubuwa da dama game da ita, don haka kawai daurawa muka daga wajen muka ci gaba na magana, kuma ta dan bani shawara ɗaya biyu akan yadda zan yi na yi IT na yi nasara. To irin wannan abu yana da amfani.